A zaman kotun kolin da aka fara kan shari'ar gwamnan Kano tsakanin injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Nasir Yusuf Gawuna a ranar Alhamis din nan, kotun kolin yayin zamanta a Abuja, alkalai 5 ne suka zauna a kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro. Bayan zaman ne kuma kotun ta buƙaci lauyoyin kowane ɓangare da su tattauna su kuma amince akan ƙorafi ɗaya da za ta saurara, kasancewar akwai ƙorafe-ƙorafe na ɗaukar ƙara a kotun kolin guda 9. Wannan ne ya sa kotun ta tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci domin a baiwa lauyoyi damar tattaunawa. Bayan dawowa zaman kotun ne kuma aka cimma matsayar cewar ɗaukaka ƙara mai lamba SC/CV/1179 a gaban kotun kolin. Jagoran lauyoyin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Abubakar Mahmud San, ya fara da bayani dangane da batun da ya shafi ƙuri'u guda 165,616 wanda kotun baya ta sokewa ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf, inda ya ce wa kotun kolin Najeriya waɗannan ƙuri'u sun fito ne daga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kuma sahihan ƙuri'u ne wanda suka fita daga gare ta a kaɗa su kuma a ranar zaɓe. Ya ce kuma ba aikin masu kaɗa ƙuri'a ba ne su duba takardar kaɗa ƙuri'a da aka ba su domin ganin cewa tana ɗauke da stamfi da kwanan wata da kuma sa hannu ba. Sannan kuma ya bayyana wa kotu cewar wani bangare ne kalilan daga cikin adadin waɗancan ƙuri'u aka duba su a zaman kotu da ya gudana a baya. Dangane da batun hancin zaman injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan takarar jam'iyyar NNPP kuwa, lauyan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Abubakar Mahmud San ya ce al'amari ne da ya shafi jam'iyya. Don haka kundin tsarin mulki bai baiwa jam'iyyar APC dama ta soki hancin zaman injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP kamar yadda sashi na 177 ca cikin baka ya bayyana, kuma sashi na 77 na dokokin zaɓe ya jaddada haka. Lauyan hukumar INEC ya kuma ƙara da cewar jam'iyyar NNPP ta miƙa sunan injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin jerin mambobinta, kuma da a ce jam'iyyar APC tana da ƙorafi kamata ya a ce ta yi tun kafin a shiga babban zaɓe, domin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta wallafa sunayen dukkanin 'yan takara. A nashi ɓangaren, lauyan da ke kare injiniya Abba Kabir Yusuf, Wole Olanufekun San, ya ce soke nasarar injiniya Abba Kabir Yusuf saboda ba a sanya hannu ba kuma a sa sitamfi da kuma kwanan wata a takaddun ƙuri'a ba abu ne da kwata-kwata bai kamata ba. Ya ce lura da kuma hujjojin da jam'iyyar APC ta bayar a gaban kotun baya, ƙuri'u guda 1,800 ne kaɗai ba a sanya musu hannu da kuma buga musu stamfi ba. Dangane da hancin zaman injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP kuwa, ya ce al'amari ne da ya shafi cikin gida, don haka kotu ba ta da ikon ta ayyana cewar injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Shi kuwa lauyan jam'iyyar APC Akin Olojimi ya yi suka da cewar kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 177 ya bayyana ƙarara cewar kotu tana da hurumin ta bayyana matsayarta dangane da hancin zaman injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, kasancewar hujjar da kotu ta dogara da ita ta fito ne daga kundin tsarin mulkin ƙasa. Don haka lauyan jam'iyyar APC Akin Olojimi ya ce kotu tana da hurumin ta ayyana injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ba ɗan jam'iyyar NNPP ba. A nashi ɓangaren, lauyan da ke kare jam'iyyar NNPP a gaban kotu, Agdeboyega Omolo, ya bayyana wa kotun kolin ta Najeriya cewar kotun sauraron kararrakin zaɓe ba ta da hurumin ta ayyana ƙuri'un da aka kaɗa wa injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin waɗanda ba halattattu ba, don kawai ba a sanya hannu ko kuma buga stamfi a kansu ba. Ya kuma ƙara da nanata cewar kotun koli ko kuma duk wata kotu ba ta da ikon ta ayyana wane ne halastaccen ɗan jam'iyya, kasancewa al'amari ne da ya shafi cikin gida. Don haka ya roƙi kotun ta kolin Najeriya ta ayyana injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan Kano. Idan ba a manta ba dai, a ranar 17 ga watan Nuwamba ne kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara a zaben kujerar gwamnan Kano. Wannan kuma ya biyo bayan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wanda aka gabatar a ranar 20 ga watan Satumba, wanda ya ayyana Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaben ranar 18 ga watan Maris na 2023. Yanzu dai a iya cewa kallo ya koma sama dangane da hukuncin da kotun kolin Najeriya wadda ake wa lakabi daga ke sai Allah ya isa za ta yanke, inda kuma kotun ta ce za ta sanar da ranar yanke hukuncin.